mu da gona da ruwa amma kuma mun bige a dago. Bayan kuma arzikin kasar ma har taimakon mu an ka hagu, amma yanzu sun bar mu gefe sai wahala muke a fako. Tallaka sai ka sake shiri, duka rawar kafa aka bari, ka runguma addini da al'adun ka shine kawai matsaya. A arewa muna da attajirai masu tarin dukiya da yawa, ko a Afirka ma ana kallon su ne suke da ruwa. Kai ka ce in dai da su mutumin arewa bai tabuwa, amma banga ranar su ba wahalar talaka na da duwa. Ko cire zakka yana wahala, sun fi so su kashe gurin shagala. Yan kaɗan da masu nuna tausayi, sauran sai dai fatan shirya. Wayo yan kasuwa yan arewa da ku ake ta kai mu kasa. Manyan yan kasuwa yan arewa imani ina ku ku rasa. Kullum burin ku tara kuɗi ba kwadu uban halin na ƙasa. Ko da yaushe tsawalawa kuke yin wani la'ani da kisa. To ku tausaya mana ta kira, kar ku bar dangin ku sai ta bara, domin ko rashin kimar har ku zai taɓa idan duniya. Muna da malamai yan arewa, muna da shugabanni yan arewa, amma yau arewa ta shiga kunci na rayuwa. To ina yan siyasa yan arewa kuma ina kira kuma su tana talakawa a arewa suna wahala kamar a kasu. Kun matsalar ku ne warwara a take nema ta riski kiso. Wasun ku suke bata matasa karya icen da an kada su. Matasa sai ku sa nutsuwa da bazar ku ake ta taka rawa. Ku sani ku ne kashin bayan al'ummar da take nariya. Ana kashe al'ummar arewa kamar manyan ba su gani. Garkuwa da mutum ake a biya fansa ko uku su zubu da jini. Kullum fargaba mutumin arewa yake dare da yini, ko da yaushe tambayarsa guda yaushe ne za ta sauya zani. Kullum raɗaɗi yana ta yawa, roƙon Allah muke afuwa. Ya Rabbu ka rusa duk wanda ke da hannun a cikin saka mu ya. Manyan malamai yan arewa da hakikan kuna yi tuni, da yawan ku kuna kallon barna gaskiya ake warni. Amma kun rufe bakunan ku ba kwayin fada da hani. Wai shin kwaɗayi ne ko tsoro ke sawa ku dai na gani? Kun dai san wahalar lahira, kabarin kowa yana ta zira. Isa Abdallah ina fatan mu zamo cikin shiya. Wayo wayo nahiyar wayo yan arewa, mun shiga hali matsananci kamar